Hussein yana zaune wato ainihin ya dogara da takobinsa kamar yana dan hutawa a lokacin ne Abu Abdullah amincin Allah ya tabbata a gare shi ya ga kakansa Muhammad Rasulullah manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ce masa innaka sa'irun ilaina, yana cewa wurin mu za ka tafi ba. Wato 9 ga watan dama ya zama daidai wato yammacin alhamis. A wannan shekarar ashura ta dace da cewa dama ranar juma'a aka yi waƙiyar, kuma kaga wannan shekarar ma ta zo ranar juma'a. Saboda haka daidai alhamis irin wannan to Abu Abdullahi wato da zuri'a manzon Allah san sai ba hasu daga wanda zai iya zuwa ya taimake su. Inna lillahi wa fara da cewa wato ya godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wata bata da yake cewa usni Allah, wato ina yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala a hasanu sana, wato mafi kyawun yabo wa ahmad da maka saboda kai ne wanda ka girmama mu da annabta wa allamtana alquran ka sanar da mu alqur'ani wa faqahatana fid din ka fahimtar da mu addini wa ja'alta lana asma'an wa absaran wa afida. Ya Allah muna gode maka, kai ne wanda ka ba mu ji hakikaninsa, ka ba mu gani hakikaninsa, kuma ka ba mu karfin zuciya tsarkakakkiya. Walam taj'alna min al-mushrikin, ya Allah baka sanya mu a cikin mushrikai ba. Amma ba'd, Imam Hussein yace bayan haka fa inni la a'lamu ashaban aula wala khairan min ashabi, yace ban san wato waɗansu mataimaka tamkar ku ba, wala ahla baitin abar wala awsalu min ahli baiti, ban san wasu ahalin gida ba tsarubal mawdi. Yace to dama a nan wurin da ya zan yi shahada kuma fa saura kaɗan. Imam Hussein ya ci gaba da cewa ala wa inni azunnu yawmana min ha'ula'i al'ada abada. Ita to na tabbatar da cewa ba gobe ne. Azunnu a nan gurin tabbaci ne ba na zato ba ne. Wa inni qad azuntu lakum, ita to na yi muku izini ban qalqu jami'an, kowannen ku da tafi fi killin laisa alaikum minni jimama, wato yanzu ba ku da wata bai'a tawa a kan wasu kan je ma su haɗa ruwan rijiyoyi 7 da tafi wacce rijiya su ɗebo ruwa. Kai ka ce suna yin wato izgili ne da hana ruwan da aka yi wa iyalan manzon Allah, to su kuma gashi nan ma rijiya 7 sai sun ɗebo ruwa yanzu su tafi wacce rijiya ba mai hana su, su tafi wacce rijiya ba mai hana su. Waɗansu kuma bayan irin wannan ma karfin da ƙaddara cewa wai a je a hau wani tudu, a hau wani tsauni. Waɗansu suka ce a tanadi abin da zama Husaini, su ake ce musu shariful Qur'an, su ne shariful Qur'an, wato su ne waɗanda ko ka ba alƙur'ani to Allah ba zai karɓi biyayyarka da alƙur'ani ba in baka haɗa su ba. Taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di, kitaballahi wato alƙur'ani kenan, kitaballahi wato alƙur'ani wa itrati da kuma ahalin gidana. Kamar inda muke damuwa idan an ci zarafin ahalin baiti, to haka muke nuna damuwa idan an ci zarafin alƙur'ani. Kuna sane da yadda wato ya zama kan cewa wato ƙasar Sweden inda suka ci zarafin alƙur'ani ko ma suke kan cin zarafin alƙur'ani.
to kuma kamar yadda muka sha ambata wa 'yan uwa cewa daga cikin mafi karancin abin da za mu yi shine mu kuma mu nuna soyayyar mu da girmamawar mu ga alkur'ani shine mafi karanci. Akwai abubuwa da yawa da za mu iya yi. alal misali an ka kaji da wani abu wanda ake kawo su daga kasashen waje, to ya kamata ka bincika ka tabbatar da cewa wato ainihin ba daga ƙasar Sweden yake ba. Idan daga ƙasar Sweden yake karkata, saboda idan ka siya ka taimaki ƙasar da suke faɗa da alƙur'ani, ƙasar da suke yayya da alƙur'ani, ƙasar da suke yin ƙwallo da alƙur'ani, ƙasar da suke cin zarafin alƙur'ani. Kuma duk wanda ya ci zarafin alƙur'ani ba zai bar ahlul baiti ba ko? Wanda duk cin zarafin alƙur'ani zai ƙyale ahlul baiti ba zai ƙyale su ba ko? Haka nan wanda cin zarafin ahlul baiti ba zai ƙyale alƙur'ani ba. Saboda haka muka ce yau ma wata rana ce ta musamman domin ƙara girmama alƙur'ani ta hanyar wato ainihin ɗaga shi. Wani so a ce kowa ya zo da alƙur'ani sai da lokaci guda duk za mu ɗaga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma shi alƙur'ani. To za mu buɗe alƙur'anin nan, ni ina fifita cewa a miƙe tsaye gaba ɗaya a jaddada wannan bai'a, sannan kuma idan mun gama wata afuwan na? ban ji ba na to su dai masu yan midiya ne za su bada wannan ne yake muku محمد رسول الله محمد رسول الله لبيك يا الله لبيك يا حبيبتي وما يرجبا وما أمنتبا الله يروس قصر سويدن الله يروس قصر سويدن جماعة بويا باينسو الله أكبر الله أكبر صلوا على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد mu musulunci muke so, alƙur'ani muke bi, tsarin Allah muke so, ba ma san zalunci, ba ma san kafirci, alƙur'ani muke bi.